Oh my god! Oh shit! Ku ba za ku gane cewa ban ta haramta a gare ku ba. Wani hadisi aka ce ban ta haramta. Wani hadisi aka ce ban ta haramta. Wallahi zan sa daure ka wallahi. A daure ka kuma an daura banza wallahi. Mu lokacin da muka yi bal din dan uwarku da muka gama bal din ma rafali muka yi. Lokacin da muke rafali a Aidusa ko lumfayinka ko hutunka ya shiga offside wallahi sai na busa. Banza yan mutane kawai. Da gida kawai ka ba mu san wannan ba kawai suka faɗa mana wace aya ko hadisi da aka hana bol. Ka ba hadisi kake so? Kai baka da ayar da tace kalla bal ba kada ku yi bal.